alaihi salam shine annabi na 19. Sunan shi na nufin Jaru, ɗa ne ga Imrana da Yukabid, domin shi ɗin yaya ne na annabi Musa, ya rayu a garin Misra, Egypt a wannan lokaci. Shine addu'ar da dan uwansa yayi na ya Allah ka bani wani mataimaki da zai tama mini wurin isar da wannan sako. Ya kasance wanda annabi Musa ya bin wakilci lokacin da ya tafi Duri Sini na ganawa da Allah. Gabanin ya dawo ta Samiri ya rinjaye mutanen annabi Musa suka koma bautar dan maraki da aka sassaka da ruwan zinari. Annabi Haruna yayi ma ina su riga sun tafi. Haka nan ya jira zuwa dawowar annabi Musa. Musa ran shi ya ɓaci, yana ganin ba na aje ga matsayin wakili ba, yana kama mai ainihin gemunsa da sunan rashin jin daɗi na abin da ya faru. To ba shi bane, yayi su bari sun ki, kuma ya ware wasu jama'a daban su rabu, kuma ya raba masa kan al'ummarsa. Yayi rayuwa tsawon shekara 123. Allah ya ambaci sunan sau 20 a cikin Alƙur'ani mai girma.